Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na muke faruwa daga nan gidan TV KGF. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma na kararrawa dan ganin sababbin shirye-shiryen mu daga nan Madura a cikin shirin namu na muke faruwa. A yau labarin namu mun kawo muku labarin wani mai aikin jirgi inda shi aikinsa kawai yana share jirgi ne da goje-gojensa. Wata rana ya shiga dama mutum ne mai karambani sai ya hange ka cibis da wani littafi yana karantawa. An rubuta yadda ake koyar tashin jirgi. Ai mutumin nan ko ya gwada daga yadda ake tashin injin jirgi ya gwada ya ji inji ya yi yadda ya kamata. Ai ko ya hau jirgin nan ya yi can sama domin ya duba yadda zai sauko, sai ya faiga a littafin nan an rubuta don ganin yadda za a sauko daga wannan jirgi sai a littafi na biyu. To malam idan kai ne ya za kai? Ni dai idan ni ne zan fara rusawa kaina kuka domin na san ƙarshe na ya zo. Sunana Yusuf Jamilu Yusuf wanda kuka fi sani da mai waka, wanda ne na kawo muku wannan shirye-shiryen, sannan kuma anan za mu karkaɗe tabarman shirin tamu. Mun gode, kuma dalla. Sai a tara a shiri na gaba don ganin wani labari za mu kawo.